zai kai na sadaki to ci ne masa ya haɗa kuɗin nan ya kawo azumin kuɗin sadaki ya aure ki in ta gaske ne yana son to daga haka zaki gane waye na gasken waye na ƙarya. In ba zai iya ba zai tafi, in kuma da gasken son ki kike auren ki zai hayo shigo miki da wannan zalamar ya ga ba zai iya haƙuri ba to zai iya haƙura ya lissafa na wata nawa za ku haɗu ya kawo kuɗin azumin sadakin ki a bashi ke a matarsa, hankalin ki kwanci hankalinsa kwanci. Amma yau kin fita kin je kin dawo, an jima kin fita kin je kin dawo, wata ma tsabar lalacewa fa da ranar aurenta a kanta wai za ta fita ta je ta haɗu da wani saurayin a waje. An sami ki ranar aure me na fita, gara ki yi haƙuri a yi auren ki je gidan kuma me kwayi in kun ga dama ku yawo tsirara bai dame ni ba. Amma sai ka ga wai ta fita wata ma wani kes da na jima kwanaki wai auren ta saura sati guda a group din da nake take ce mana wai ta yi ciki. Abin ya ɗaure min kai ya bin mamaki, ta ya za ta yi ciki auren ta saura sati biyu. Wai sai ta yi ita saurayin ne ihilace ta waye da waye ta zo su haɗu tun farko ta tura masa nude pictures ɗinta ba kaya so sai ike treatment ɗinta da wa'annan fotunan kuma inda ta manta in ma karya take ta ce ba su taɓa zuwa gidansu ba to ta yaya zai kai wannan hotunan gidan nasu. In ma kai wani za ka yi adana mutuncinka ije ikai ai dai ba kai ba. To at long last abin da take ce mana tana da cikin ya kai sati 6 ya za ta yi da shi. An san da na bata na farko shine kar ta zubar da cikin ta zauna da shi saboda idan ta zubar wani matsalan ne daban tunda an riga an yi ta je ta ji daɗin ta a can so da ba abin da ya shafe shi